ba zance ne kawai a yi sarauta a naɗa rawani a hau doki a maka busa shi kenan ka zama sarki ba, a'a. Ai abinda ake zancen ka gaji magabatan ka shine abubuwan da suka yi na alhairi tun daga farkon rayuwarsu ko kuma tun daga lokacin da suka zama shugabanni har Allah ya karbe su. To waɗannan abun shi ake so ka gada ka ɗora a kai in za ka iya ka fi su, domin iyaye sukan yi murna in sun ga wanda suka taso ya tashi ƙarƙashin su ya ma haye su akan al'amura na rayuwa. Saboda haka babu shakka abin da muka tashi muka gani magabatanmu suna yi, kamar yadda nake faɗa, watakil da kan sarki alhaji wanda shi ne kaka a gare mu, duk da ba mu zamani da shi ba, amma mun riski abubuwa da aka samu kusan zamani ta kansa ya fara riskar masarautar nan lokacin da abubuwa suka zo na ci gaba na zamani. Mun samu daidai gwargwado, kamar sarkin Kano Halifa na ɗaya, Sanusi na ɗaya, mun san irin gudunmawar da ya bayar. Haka kuma Allah ya kawo sarki Inuwa, duk da bai daɗe yana sarauta ba, amma shi ma akwai gudunmawar da ya bayar. Muka zo ga marigayi sarkin Kano, shi dai shekara 50, shi ma ya ba da irin gudunmawar abinda ubangiji ya hore masa. Allah ya kawo Muhammadu Sanusi na biyu, muka zauna da shi shekara 6, shi ma ya ba da irin gudunmawarsa. Saboda haka lokacin da muka shigo wannan gidan, abinda muka kalla shine dukkanin waɗannan shugabanni namu waɗanne ɓangarori ne suka yi wanda zai suka bari wanda zai zama tarihi, su za mu duba muga mu kuma me za mu ɗora a kan wannan ɗin. Alhamdulillahi muna yin daidai gwargwado, sai kamar da ake cewa magaji ba zai yiwu a wannan zamanin ka ce ka zama kamar yadda waɗancan magabata mu na shekaru masu tsawo baya suke ba, sai da ya ƙoƙarin kwatantawa. Kuma muddin ana da zuciya mai kyau, ana da tunani mai kyau, shi ubangiji da zukatan mu yake aiki, zai taimaka mana domin samun ci gaba na al'ummarmu da ƙasar baki ɗaya.